kai talaucewa tun shekaran jiya rabo ya ci abinci wa ina ka tura tun shekaran jiya a tura ma malai a asa malai launi ya sannu da ga dai malai aiki malai yau malai na ma wurin ka mun ka taho kwarai ina ji ka ga da ni da abokin ganawa na ganta Allah talauci ya kai mana ko ina kwarai ba mu da aikin yi ba mu da siɗi ba mu sada abin da za mu sawa cikin baki ya muna wuya naira biyar ka mu rike ta sai mun zira mu sai mun wahala shi na mun ka ce bari mu taho wurin ka mun ga kana aiki kamar yanka yuka kwarai don Allah a diba muna arzikin mu shin muna arzikin ga cikin duniya ko kuma da mun ka taho salo alo haka za mu koma salo alo sai mu sanya da zo za mu yi kwantar da hankalinku kun zo inda za a share muku hawaye ai ba ku san wani abu ba tsohon kakan kakana ai in ka zo wurin shi da ya maka haka ya ce te za ka yi arziki kawai za ka yi ƙwarai kuwa a dai ba muna malami kai shi ni sunanka ma sunana Kabiru dan liti wai masha Allah kai na hango maka arzikinka masha Allah za ka yi arziki kamar dangote masha Allah ƙwarai kuwa lalle kai kuma za ka yi arziki hiyar da ɗan tata sai ya dawo ƙarƙashin ka mu arziki da ƙasa kenan in mun kai arzikin wayanga sosai to Allah ya nuna muna kai dan liti mun yi wanga arziki ina arziki yake to amma ni fa ina da tambaya ni ma gaskiya kai baka da tambaya a ina ni ko da tambayoyi malam wani hanzari ba gudu ba malam shi aikin naka na yiwa ko yanzu ƙarin tabbaci za mu gwada ka saboda komi mu da hujja muka yi haka nan muke gaskiya ba haka dai aka yi mana aiki ba mai da shi ba gaskiya yanzu ga alamun kai ka ce muna kakanka in ya taɓi mutum haka yake kamar arziki don haka muna son ka hudi mana ni a cikin aljihunmu shin kai cikin aljihunka ko kai cikin aljihun ɗan liti shi ɗan liti ya abokina akwai kuɗi cikiya to nawa shin hadda nawa sai na faɗi kwarai to ba kun san komi ba ku kwarai ai komi kun sani kwarai naira 1000 ka tabbata malam naira 1000 a ciki naira 1000 a ciki ka ko riba da kyau na duba da kyau naira 1000 duba ka ga riba malam naira 1000 to kaga abin da a cikin aljihuna la ilaha illallah wato kenan da ma mun ce guda kaza mun ga shi ai yaudarar da annan kuna mutane kun tune ku ga ku ɗan iskar malam ai an ba hello wala hello